A yau zan ɗauke ku zuwa wani birni da ya taɓa kasancewa cike da rayuwa, jin daɗi da kuma al'adu. Amma cikin sa'o'i kaɗan duk waɗannan abubuwa suka ɓace. Wannan shine labarin garin Pompeii, birnin da aman wuta ya halakar da shi tsawon sama da shekaru 2000 da suka wuce. Ku zauna kuma ku saurara, domin wannan ba tarihi bane kaɗai. Labari ne mai cike da abun mamaki. A ƙarni na farko bayan haihuwar Annabi Isa, Pompeii ya kasance wani birni mai tarin albarka a ƙasar Italiya. Ana zaman lafiya, mutane na walwala kuma kasuwanni suna aiki. Garin Pompeii na da gine-gine masu kyau, guraren shakatawa da kuma gidajen masu kuɗi. An gina birnin da kyau, ga tituna masu tsari, kuma mutanen garin suna rayuwa ne cikin walwala da jin daɗi. Amma a kusa da su akwai wani abu mai haɗari wanda suka raina. Wani dutse mai aman wuta wanda a tunaninsu cewa wannan dutse a yanzu ya daina wannan aman wuta. Abinda basu sani ba kuwa shine wannan dutse har a wancan lokaci yana ɗaya daga cikin duwatsu masu aman wuta. Ranar 24 ga watan Agusta shekaru 79 bayan tafiyan Annabi Isa, rana ta fito, mutanen garin Pompeii kowa na harkokin gaban shi. Kwatsam sai wata ƙara mai ban tsoro ta cika ko ina. Dutsen kusa da birnin Pompeii ta fashe. Nan take wani bakin hayaki ya rufe sararin samaniya. Wuta da toka suka fara fitowa da sauri daga cikin dutsen, kamar sama ce take zubar da ruwan wuta. Mutanen garin suka ruɗe, suka shiga cikin firgici. Wasu sun gudu domin neman mafaka, yayin da wasu suka tsaya suna addu'a ga abin bautansu domin ya cece su. To amma babu wanda ya tsira. Cikin sa'o'i kaɗan birnin Pompeii ta ɓace ɓat. Toka ce mai tsawon mitoci 6 ta birnin garin. Mutanen garin kaf sun mutu, wasu suna rungume da 'ya'yansu, wasu kuma garin tserewa suka mutu a tsaye. Mutuwa ce suka yi mai azaba da kuma sauri. Sai dai amma mutuwar tasu ta bar wasu alamomi masu girgiza zuciya da kuma ban mamaki, saboda yadda tokar wutan ta bushe a jikin gawarwakinsu ta mai da su duwatsu, wanda hakan ya adana gawarwakinsu, ta yadda har yau gawarwakinsu na nan, ga fuskokinsu cike da tsoro a halin da suka mutu. Wannan ba wai kawai tarihi bane, labari ne mai ban mamaki. Shekaru da dama sun shuɗe, birnin Pompeii ta ɓace daga doron ƙasa. Saboda yawan shekarun da suka ja sai ya kasance babu wanda ya san yadda birnaniyan garin take. Hakan ya ci gaba da kasancewa har zuwa ƙarni na 18, wato bayan sama da shekaru 1700 da faruwar lamarin kenan. Yadda a lokacin ne wasu masana ilimin ƙasar Italiya suka fara tonon wata fili, kuma abin da suka gano ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya. Birni guda suka tarar binne a cikin ƙasa, gidaje, kayan kwalliya, kayan ɗaki, gawarwakin mutane, abinci, kai har ma da buhuhunan biredi. Da wannan tokar wuta ta lullube ta hana su ɓaci tsawon waɗannan shekaru. Saboda wannan tokar wuta ta mai da su duwatsu baki ɗaya. Wasu mu za su yi mamakin ta yaya za a yi tokar wuta ta mai da abu dutse. To amma ita wannan tokar wuta wata narkarkiyar wuta ce da take fitowa daga cikin dutse a yayin da dutse ke amar wuta, yadda idan ta sha iska daskarewa take ta zama dutse, kuma duk abin da ta taba idan abin ya sha iska shi ma daskarewa yake zama dutse. Mutane da dama suna ganin cewa mutanen garin Pompeii wani babban laifi suka yi wa Allah ya turo musu da wannan bala'i, duk da cewa babu wata aya ko hadisi da za ta tabbatar da haka. To amma Allah shine ya bar wa kanshi sani dangane da wannan lamari. Yanzu haka garin Pompeii ya koma wani guri ne na tarihi da mutane ke zuwa daga sassan duniya daban-daban domin kallon wannan abin al'ajabi da ya faru da mutanen garin Pompeii shekaru 2000 da suka wuce. Hakika akwai wata mu'ujiza dangane da wannan lamari da ya faru da waɗannan mutane, sai dai Allah shine kadai ya bar wa kanshi sanin dalilin da wannan lamari ya faru da waɗannan mutane. Wannan shine labari mai ban mamaki na birnin Pompeii, birnin da aman wuta ya cinye shi tsawon shekaru 2000 da suka wuce, amma har yanzu mutanen duniya ba su daina al'ajabin shi ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin samun labarai masu ban al'ajabi da mamaki. Nagode.